sifili Abdul Samina Mina dauke da sabuwar waƙar zanga-zanga a sha saurare lafiya. Zanga-zangar lemana ce ba wai ta yin husuma ba, Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta manna shari ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba, Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana shari ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba, Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana shari ba. Yaran bana gwani jallan sarki wanda ka mulkinmu, Allah maɗaukaki wanda kai ba wanda ka kare mu. Kai kai duniya a cikin ka ilahu ka kaga mu, kai mu na daraja ka girmama mu duk ba mu gane ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba, Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana shari ba. Salati rabbana yokaninka inda masoyinka, wannan da baya shi ba kamata yi duka halittarka. Alai da sawabihi tabi'i na kasa su salatinka, kasa da auliya ulama ba zan kibiyayya ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba, Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana shari ba. Ai
tallafin man fetur an ƙi a maidata. Tsare ta rayuwa ta yawa kuma kuna ta ƙarata. Ko mun yi magana talakawa ba za a duba ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Harkar tsaro ka duba yayi sanyi a yanzu yankinmu. A zo a kwamashe mu har gidajenmu za a iske mu. Kana a karkashe mu a yi kwace na dukiyoyinmu. Noma ba za mu yi ba don koko mu yi ba za mu girbewa. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Harka ta ilimi manoma yau ba a kula kansu. In kuma sun yi turje sai a ce ba a ba su haƙƙinsu. Kuma ko ba mu kyau malamai wai a ce a tauye su. Waɗanda matsaloli shin dan me ba za a zanga-zanga ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. 'Yan sandan ƙasar mu yau ta'addanci na kisa kansu. Sojojin mu duba yanda 'yan bindiga ka turke su. Sannan EFCC sai sun fara bincike a tsaida su. Me hakan ke nufi tambaya ce don ba mu gane ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Komai na ƙara tsada shi ko albashi ba a ƙara ba. Babu ma'aikaci wanda ba shi bai masa ba. Babu gari guda wanda 'yan hijira ba su leƙa ba. Cin hanci yayi yawa ba ga manya ba ƙananan ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. An kai mu kula a yanzu tun da dai mun gaba a makanmu. Dole
arziki na ƙasa ba wai babu shi ne ba, amma shugabanni muka samu ba masu keshewa. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Kai ne ko kwashari kowane kai za ka iske sa, dan mun yi shugabanni masu kishin da ba su yin wasa, amma a yanzu ba su ayyukansu mun kacin masu dosa. Kun manta da suwa zan tuna muku ba za na ɓoye ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Let Umar Musa yar aduwa in ba za ku manta ba, sannan su gamji nan sasar dauna mun ji bai yi shari ba. Ta bawa ɓalewa tarihinsa ai ba za a manta ba, sun yi gwagwarmaya duk da haka yanzu sun mace duba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Yau har da masana malaman addini nake zance, wa'yansu in ka duba duniya ta saka sun gurɓace. Su suka ce da mu yi bore idan ta lalace, wai kuma kaji yanzu suka ce wayin ta haramun ne. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Rashin yawa shi ka sa aure ya yi yankewa, wa'yanda ba kuɗi su kuwa babu batun a yi ɗaurawa. Matasa sun yi karatu duk da aiki an kasa samarwa, zaman gari na banza suka yi ba su da gurin raba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Abun da za na ce ni guda ne ga zanga-zangar garga, mu yi ta ba faɗa babu zagi babu batun a yi ɗaurawa. Matasa sun yi karatu duk da aiki an kasa samarwa, zaman gari na banza suka yi ba su da gurin raba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abun da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Abun da za na ce ni guda ne ga zanga-zangar ga, mu yi ta ba faɗa babu zagi babu batun darga, mu yi cikin limana babu ruɗa su a bale zuga, babu batu na gaba ko kwayin cin fuska gurin babba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yi husuma ba. Najeriya abin da ake muna ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri
aji shin me suke wa kokawa, ayi zama na sulhu, ayi gyara a daina yin zamba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. A yanda za a yi zanga-zanga har a ci ribarta, farko a ɗau mataki sanya jagorori burin yinta. Wa ya kamata shi ma mu saka yayi shugabancinta, kar mu yi hawan ƙaho don mu tantance masu yin zamba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Kada mu ɗau makami ran da duk za mu je gurin yinta, jerin gwano mu yiwuwa tafiya muna faɗin dalilinta. Babu tsaro ƙasar nan da talauci yana ta damunta, yunwa tana ta cimmu ba ruwa ba wuta ƙasa duba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. An kashe duk ƙasa kuma an karya duk lagonanta, yau duk da arziki na da an kwashe duka an sata, an tauye haƙuƙanmu mu da 'ya'yanmu ba mu more ta, muna ta shan wuya ba mu yi sa'ar shugabanci ba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Wadatuwar abinci aka samu ko kun je burinmu, a ƙara sallari yayi daidai da yin lalurarmu, a daina rashawa ko koyin cin hanci a yankinmu, harkar tsaro a duba kar a kyale duka masu yin zamba. Zanga-zangar lumana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abin da ake mana ne ba mu yarje ba. Ba za mu sa ido muna kallo ana ta mana sharri ba. Zanga-zangar limana ce ba wai ta yin husuma ba. Najeriya abun da ake mana ne ba mu yarje ba.